zuciya idanuna sun bayyana soyayya ce sannadi da tafiya ta maza da dawo ba. A lokaci ɗai na fara sanke burin idanu kullum su ganke yawan tunani sanin mafarki kina ta girma abin ba sauke na yanke shawarar biyan sadaki gidanku na je da batun aurenki ashe babu ni a ranki kin yaudare ni kin sani rana. Tafiyata bar garina zan canza guri na kwana tun da na rasa farin cikina zan samu sauki ni a ganina ko zuciyata ta daina kuna in sheka inuwa in fice a rana ni hakuri tun da baki sona Allah ka bani juriya na karba. Zan ji daɗi ba. Kuka a zuciya idanuna sun bayyana.